mahanga akan bidiyon da Dauda Kahuta Rarara ya sake akan Janar Muhammadu Buhari a ƙayyatakin nan. Amincin Allah a gare ku masu sauraron mu. Idan wannan shine farkon shigowar ka wannan channel, daure ka danna mana subscribe kana ka danna ƙararrawa don samun bidiyoyin mu da zaran mun daura. Waye Dauda Kahuta? Dauda Kahuta Rarara mutum ne ɗan ƙasar Najeriya, ɗan Arewa a jihar Katsina. Rarara shahararren mawaƙi ne na 'yan siyasa wanda ya ba da gudunmawa mai tarin yawa a zaben Buhari na 2015 zuwa 2019. Duba da hakan, wasu suke mai lakabi da cewa mawaƙin Janar Muhammadu Buhari. Kwatsam sai gashi ya fito yana sukan mulkin da Janar Muhammadu Buhari ya gabatar a Najeriya, wanda a baya shine yake ba da uzuri, yake yin waka don ya kwantar da talakawa hankali ya kuma sa natsuwa a tattare da su akan su amince da irin mulkin da Buhari yake gabatarwa. Lallai in ka kalli faruwan wannan lamari, tabbas zaka gane cewa akwai lauje cikin naɗi. Idan muka duba muka yi nazari, za mu gane cewa a baya Jagaban ya faɗi da kanshi cewa Dauda Kahuta Rarara wakili ne na 'yan Arewa a harkar siyasa. Idan ko haka ne, za mu iya zargin cewa turo shi aka yi. In ko ya zama ra'ayin kansa ne, za mu iya cewa bai yi lissafi ba, domin kaf Arewa da ma Najeriya gaba ɗaya babu wani mawaƙin 'yan siyasa da ya kai shi. Dauda Kahuta Rarara ƙwararren mawaƙi ne wanda Allah ya masa baiwar waƙa. Ko ya yi waƙan siyasa, za ka ga cikin yarda Allah ta karɓu ga jama'a. Sai dai kash, waɗannan maganganu da ya sake sun ba mutane mamaki, musamman waɗanda suke ganin cewa yana ɗaya daga cikin wanda za a ce masoya ne ga Janar Muhammadu Buhari. Domin wannan mutumin da yake ganin cewa yana mashi fadanci a wurin talakawan Arewa, hakika baya fafa gora ranar tafiya. Yana da dogon hange, sannan duk abin da ya san zai ba shi matsala, zai ƙoƙari ya kau da shi da wuri. Ya yi hattara, domin magana Allah shi ne, Rara ɗan uwanmu ne a Najeriyance, ɗan uwanmu ne a Arewance, ɗan uwanmu ne a harshen yare, ɗan uwanmu ne a addinance. Ba za mu so abin da zai taɓa mai mutuncin shi a wurin mutane ba, ko kuma a harkar shi na waƙe-waƙe na siyasa, ko kuma zamantakewa, ko kuma harkar shi na siyasa. Wannan kalamai ba shi ne zai sa mutuncin shugaba Buhari ya zube ba. Talakawan Arewa su dinga ganin cewa gwamma yau da jiya. Maganar gaskiya shine, a shawarce Dauda Kahuta Rarara ya fito ya janye kalamansa akan Janar Muhammadu Buhari. Kuma yin hakan ba wai yana nuna cewa Buharin bai da laifi ba ne, sai dai a komai za ka yi ka dinga adalci. Tsakanin mulkin Jagaban da Janar Muhammadu Buhari, ɗan Juma da ɗan Jummai ne kawai. Duba da idan ka lura da wani abu shine, a mulkin Janar Muhammadu Buhari, Jagaban ya yi ruwa ya yi tsaki, shi tare da shi aka gudanar da mulkin. Duk da dai cewa bai karɓi wani mukami a cikin mulkin ba, amma ya turo yaransa da wakilansa da al'ummansa duk su tare aka gudanar da wannan mulki. Sai dai idan ka duba kuma a yanzu yadda ake tafiya a mulkin shi Jagaban, gaba ɗaya Muhammadu Buhari yana gefe ya sa ido yana kallo ne. Magana ta domin Allah, mu 'yan Arewa muna da matsala. Akwai gubar da aka jefa mana shekara da shekaru, kuma har yanzu tana tasirantuwa a kanmu, musamman faɗa irin na addini, ko na yaruka, ko na ɓangare daban-daban dai. Mun kasa gane cewa mu al'umma ɗaya ce, mu gaba ɗayanmu daga Adam muke asalinmu. Amma Allah da ya halicce mu, inda ya ga dama dukkanmu za mu iya zama musulmai, in kuma ya ga dama dukkanmu za mu iya zama Christian, amma ya yo mu musulmi, kuma ya yo Christian, ya yo ma wanda ba ma ɗayanmu ba ne ba, sannan kuma ya yo mu yare daban-daban. Ya yi Hausawa, ya yi Katafawa, ya yi Gwarawa, ya yi wane ne, duk ga mu nan dai ya harka daban-daban, kuma ya haɗa mu a guri ɗaya. Wannan iliminsa ne, kuma ganin damarsa ne, babu wanda ya isa ya canja masa. Mu haɗa kanmu, mu so junanmu, mu yaƙi ta'addanci, mu cure guri ɗaya, mu zamo al'umma ɗaya. Ko da zaɓe ya zo, mu za mu iya tsaye da ɗan takarar da muke ganin zai mana abin da ya dace.
Allah Ubangiji muke roƙo ya kawo mana zaman lafiya da ci gaba a wannan ƙasa tamu Najeriya. Allah ya ɗaukaka mu, ya ɗaukaka darajar mu a duniya gaba ɗaya.